WhatsApp, wato akwai problem da yake faruwa, mutane zaka ji suna cewa WhatsApp nasu yana shanye musu data, WhatsApp nasu yana sauke musu hotuna da ba sa so, musamman masu amfani da groups a WhatsApp. Duk hotunan da aka tura ko videos da aka tura a group a WhatsApp sai ga yana sauke kanshi, yana exhausting ma mutum datansa. So wannan hanya ne mai sauki da mutum zai yi amfani da shi saboda ya rage shan datan wayansa, ko kuma in ce ya samu hanyar da zai rufe wannan bude hotuna ko kuma videos da WhatsApp yake yi automatic. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online, tasha da muke kawo muku abubuwan da ya shafi technology da kuma duniyar ICT a takaice. Nuna hanya ne mai sauki da zaka bi ka je ka rufe sai idan ka bude wannan hotuna ko videos din da hannunka, kamun nan ya budu insha Allah, ballantana ma ya shanye maka data. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe don ganin abun da zai faru a cikin wannan bidiyon, ta yadda zan nuna muku step by step yadda za ku bi ku je ku rufe wannan buduwa da yake yi. Initially WhatsApp yana zuwa automatic ne, yana zuwa farko in ka bude WhatsApp yana zuwa automatic ne, sai dai inda kanka ka je ka cire. So wannan hanya zai nuna maka yadda za ka je ka cire da kanka. Nagode. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani za mu yi magana ne akan yadda za ka rufe WhatsApp idan matsala da ake samu. Wasu suna magana ne akan matsala da suke samu wurin WhatsApp, ya ringa bude maka komai da komai, irin videos, hotuna. Idan kawai ka shiga wani group ko aka saka a wani group, duk hotunan da aka sake sai ka ringa ganinsa a cikin wayanka ta gallery ba tare da kai ka bude ko kuma kai ka taba don ka bude ba, ko kuma video kaga yana shanye maka data sosai. Kawai da ka bude data sai kaga WhatsApp ma ya cije, kamun ka shiga cikin WhatsApp kaga sai yayi wani fari, kamun nan ka shiga ma message su yi ta shiga, kai ta jin kara a wayanka. Kuma duk wannan karan hotuna da videos da suka shigo cikin wannan text din, cikin wannan group din, sai su bude kansu ba tare da ka taba su ko ka bude su ba, ko kana so ko baka so sai su bude kansu. So wannan hanya ne mai sauki da zaka shiga cikin WhatsApp naka, sai ka je ka rufe wannan buduwa da suke da kansu. Duk abun da aka tura maka sai kai da kanka idan ka sa hannu ka danna shi zai budu ba tare da ka sha wahala ba tare da ka bata datan ka ba akan wasu abubuwan da baka bukatan su. So kai tsaye mutum zai fara ya shiga cikin application na WhatsApp nashi kamar haka, kamar yadda kuke gani. Ko WhatsApp ne ko GB WhatsApp ne, kowanne akwai yadda ake rufewa, duka iri ɗaya ne. Zaka shiga alama na hannun daman nan kamar haka. Idan ka shiga sai ka shiga settings kamar haka. Abu na gaba da za ku yi gashi na an nuna anan: account, chat, notification, storage, help, invite a friend. So abun da muke bukatan yi, muna so mu yi abun da ya shafi tsaro, wannan storage ne. Abun da ya shafi storage ina nufin abun da ya shafi memory. Kun ga shi wannan bude hoto da komai in ya shafi abun da ya shafi memory ne. Sai mu shiga storage and data. So idan muka shiga kamar haka, so kun kalla anan sai ake cewa nan when using mobile data, when connected on Wi-Fi, when roaming. So abun da ya dame mu anan shine when using mobile data. When using mobile data ina yana nufin idan kana amfani da data a wayanka, ya kake so hotunanka ko kuma videos su yi su budu da kansu ne, ko kuma kai kake so ka ringa bude su. So sai ka shiga haka kamar haka. Idan ka shiga, kun ga ya nuna muku wasu tsarurruka. Yanzu kamar naka, idan ka shiga kai mai son rufewa, zaka kalla audio, photos, videos din nan yawanci duka zaka iya samu duka a buɗe. So sai ka yi on checking nasu, ka ciccire wannan tikin din kamar haka. Idan ka cire wannan tikin din kamar haka, that means baka so su ringa buɗuwa da kansu, sai ka danna kenan. Sai ka danna nan wurin OK din nan, sai mutum ya danna OK kamar haka. So yanzu kun ga ya nuna no media, wato ba na son bude komai sai in ni na danna da hannuna kenan. So kun ga when connected on Wi-Fi, idan misali wani ne ya bude ma Wi-Fi wayansa, ko kuma Wi-Fi ne na filin aiki komai, so shi kuma na bar shi akan komai da komai zai iya bude kansa saboda datan Wi-Fi, saboda ina amfani da datan Wi-Fi. Amma idan ina amfani da datan waya da nake subscription,
bana so komai ya buɗu sai na danna shi. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka rufe wannan. Idan yau ka fara zuwa, da Allah ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa saboda mu dinga kawo muku shirye-shirye masu inganci. Na gode sosai.